gona a san jiya da kyar oga ya nema mana na garin kwaki a gida. Kai ka bari garin nan fa sai a hankali fa. Mu ma jiya ruwan dan wake muka sha na gaya maka. Ruwan dan wake. Ai na gaya ma a hakan ma kokuwa ake. Jiyan nan kwata-kwata ko koshi ma ban yi ba na gaya maka. Ha, ni kan ba zan sha ruwan dan wake ba. Ba mu ta cin gari. Maka. Kana shan ruwan dan wanke? Kudi a jikinka kake shan ruwan dan wanke? Kai munafiki ne. Da kana magana goren zamma ba. Je. Ka bari mana. Ba to ba kudi na bane ba. Dan kudin ka? You get it? An guro ba. If you don't get it, Ya kake raba fa? Ni wannan zaka ba. Ka rike. Kudin. Aka bai kai? Kai. Yo ba wannan. Ka tsaya. Ina beben can. Biyu zaka bani. Ka tsaya mana. A biyu zaka. Za mu raba ɗayan ne. Ba kudi na bane ba. Wancan fara. It's finished.